ala ayi halin in baka karanta ta to daga yau ka ci gaba da karanta ta a sallah ka tabbatar sallan isha din da ma ka karanta idan ku kana yi to kai riko da ita hannu biyu dan wannan addu'a in ka rike ta Allah ya amsa maka kai nasara duk rayuwarka ta duniya kuma ka tafi aljanna duk wata fitinar tsoro a duniya da alahira cikin addu'an nan akwai ta اللهم يا الله إني لليني أعوذ بك إن نيمان زلنكا من عذاب القبر دع عذاب القبر إن نيمان الله ككاري ندع عذاب القبر شي قبري فأول منزل نيمان منازل الآخرة شي نيم قبري شي نيم مسوك يوم فرقو دع تكيم مسوك اللهيرة فمن نجا منه هما بعده أيسر دو وندا أكبري يكيلا باري يموري أكبري بيسا ومثلا بأمس تنبيوي تو أبن دا دو باين كبري نيافي سوكي دا داديش أما وندا فبي كيلا باري أكبري با تو أبن دا دو باين كبري يكي بلائي شيسا أثمان بن أفان رضي الله عنه كتا فإن تنجو منها تنجو من ذي أذيمت وإلا فإني لا إخالك ناجية إندي كتيرا دا كبري تو الله كتيرا دا ببرجان رباوة amma duk wanda ya shiga kabari anan yayi failing bai ci jaraba wanda aka mura ba ya shiga uku daga kabari za a ce maka tambayoyi four questions answer all man rabbuka ma dinuka ma ilmuka ma za taqulu fi hadha alladhi bu'itha fiikum wannan addu'i guda hudu tambaya duka sai ka amsa ko ka dauka uku ko ka dauka tambaya hudu ko ka dauka tambaya uku daya daga cikin su akwai A and B dole sai ka amsa wanda ya amsa daidai to tun daga kabari zai fara samun ni'ima Allah ya samu wanye lafiya wa min azabi jahannam Allah muna neman tsarin ka ko ina neman tsarin ka daga azabar jahannama mun san wutar jahannama Allah ya kare mu daga gare ta wuta ce mai zurfi fiyayen halitta iya da wanda sahabbai wata rana sai ji kara sai tambaye sahabbai kun san karan mai wannan suka ce ya sai ce wani dutse ne aka jefa a wutar jahannama yana ta gangarawa cikin ta kamar yadda zaka je ka jefa dutsen guga a rijiya ko ka dauki katon dutse ka jefa yace an jefa shekara nawa shekara 70 bai je karshen wutan ba sai yanzu yana gangarawa a cikin ta shekara 70 dutsen yayi yana gangarawa amma bai je karshen ba sai ya kuma tafiya yake a ciki saboda tsabar zurfi dan Allah aka sa mutun yaushe zai hutu 70 years dutse yana gangarawa shekara 70 kuma dan adam ne da ajaba in aka je yaushe mutun ya isa karshen matukun na bari a fara mar azaba Allah ka kare mu wa min fitnatil mahaya Allah ka kare mu daga fitna ta rayuwa fitnatil mahaya ai fitnatil haya ake nufi al hayatu wal mamat shine fitnatul maut ka kare mu daga dukkan fitinan rayuwa fitinar rayuwa na da yawa fitinar duniya fitinar kudi fitinar mace fitinar mulki fitinar jin dadi fitinar duk wani abin da ka sani rayuwar duniya to ya shiga ciki to in ka nemi tsarin Allah daga fitinar rayuwa to duk waɗannan ababen Allah ba zai hada ka da su ta hanya mai muni ba sai ta hanya ta alkhairi in kudi ne sai na halal zai baka in aure ne Allah ta'ala sai maka zabi mafi alkhairi ya kare ka duk inda ma kai yunkurin saba Allah sai Allah ya kare ka wal mamat da kuma fitina ta mutuwa Allah ka kare mu daga fitinar mutuwa shine al maut wa min sharri fitnatil masih ad dajjal da kuma sharrin fitinar masihu dujjal dujjal da Hausa kenan ko dujjal Allah ya kare mu daga fitnar sharrin fitnar masih ad dajjal haske mai ne ka gidan kowa Africa TV TV3 tafarkin rayuwa